Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda ku sani sunana Ali Muhammad Bulama wanda aka fi sani da Yayya. To yau dai za mu yi magana ne akan WhatsApp web. Yanda dai zaka kalla chat na mutum a WhatsApp yana chatting da wani kana gani, ko kuma budurwarka tana chatting da wani kai kana ganin yanayin chatting nasu. To yanzu dai a Yayya TV ku je ku mana subscribe da Allah, ku danna mana kararrawa, sannan video ya muku kuma na like, kuma akwai matsala kuma na comment. Ba tare da bata lokaci ba za mu kuka kan bidiyon namu insha Allah. To yanzu dai gashi nan ga wayoyi na wajen kamar yadda kuke gani. To gashi nan dai wannan waya na ne. To za mu shiga Play Store da farko. Za mu shiga Play Store. Bayan mun shiga Play Store zai dan yi mana searching haka. To za mu je wajen. To gashi nan a cikin Play Store za mu yi searching WhatsApp web. Gashi nan da yake ni na riga da na yi searching WhatsApp web. Za mu shiga haka. In mun shiga gashi nan za mu kalla 10 MB ne kawai, wanda suka yi downloading nashi mutane miliyan 1 da wani abu ne. To dama ni na riga da na yi installing nashi. Direct za mu fito da za mu je kan WhatsApp web. Za mu shiga WhatsApp web ba tare da bata lokaci ba. In mun shiga WhatsApp web ga mu nan a cikin WhatsApp web. To nan da kuke gani sai mu shiga nan. Za su da nuna mana wasu tallan su dai haka. Za mu shiga nan wajen WhatsApp web. Za mu sake shiga. Mun shiga WhatsApp web ga sanan za su nuna mutane talla dai haka. Bayan ka bari sun irga mintunan nasu ya kare. Bayan sun irga mintunan nasu ya kare sai kai back. Daga nan kuma da aka ga WhatsApp web gashi nan ga WhatsApp web a nan. To da yake saci ne yake nan gaba zai nuna. To ga mu nan dai a cikin nan da kuke gani nan shi za mu sa lura. Nan wajen za mu danna mark haka. Nan da kuke gani shi za mu sa lura. To sai mu zo kan wayan nan. Kuna ganin wayan nan ai sai mu dawo. Za mu shiga gashi nan na 1 2 3 4 5 wannan WhatsApp web. Za mu shiga ga scanning nashi. Za mu yi okay. Gashi nan ya mana scanning mun gani. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba gashi mun gani ya mana scanning, ya mana komai a nan wajen. To yanzu dai searching yake, yana kan yin searching kuma. To kada ku manta a mana subscribe, kana kuma a danna mana kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu idan har mun daura. To yanzu dai gashi nan saci ne ke kan yi. To gashi nan kuna gani bado. Yanzu gashi nan zaka kalla abun nan nashi gaba daya. Yanzu ga Junior Bro a nan wajen. Zaka shiga Junior Bro gashi nan yana ma Junior Bro assalam. Zaka ga ma Junior Bro assalam gashi nan ya nuna. To ba tare da wannan bidiyon namu dai gashi nan kuna gani yana ma Junior Bro assalam. Zaka kalla abun nan nashi gaba daya gashi nan kun kalla school comrade a nan wajen. To gashi nan a nan ma ga Dan Bello a nan, ga Dan Bello, ga mai bus stop a nan wajen, mai bus stop, ga mai bus stop a nan wajen, ga mai bus stop. To a nan ma ga mai bus stop a nan muna gani. To jama'a mun wannan ga mai bus stop, ga Dan Bello, ga ya Amir a nan. Gashi nan dai dukkan muna gani dai. Ga message ɗaya a nan kuma ga message ɗaya a nan. Ba tare da bata lokaci ba za ka dinga ganin chatting nashi gaba ɗaya na wayan shi. In ma budurwarka ne take yaudaran ka za ka gani, in ma wani yake yaudaran ka za ka gani. To mun gode sosai jama'a da Allah. A mana subscribe kana kuma a danna mana kararrawa. Dan na ga bidiyon da na yi a baya bai karbu ba, gaskiya na yi fushi da yawa. Amma da Allah a mana subscribe kar a manta. Na gode jama'a, sai an jima.